mafari na sanki zuciya da kin ka saka wa kogiya kamun da kikan yaban wuya na gaza gane wa duniya kin bari ni cikin ɗawainiya ki rasa zuciyar da zaki ki kama sai tawa wacce ba ta juye husuma kan ki shige ta dole kin ga alama kin rufe ido kamar kin ga nama kamar zuci ta faso ji a yadda ta yi na'am da soyayya in ma banda abin so yaya bai shiga a sa'ilin da ka shirya da wayo za ya ma iso sai ya ga ka saba bayansa zai juya tilas bi da hankali ka ki saurare ƙarshen ta ka sha wuya budurwa kalar ruwa takan saje da duka inda ta yi niyya a ranta babu damuwa a sa'ilin nuna iko ko soyayya kai za ta sa a damuwa a cikin zuciyarta ita ko tana dariya ga shawara ga 'yan uwa kar mu zurfafa a iko ko soyayya domin hali na rayuwa wanda ke a nan wata rana kan sauya Rabbi wanda ya yi mu ya halicci soyayya wanda ya yi na gaskiyar ta bai kunya amma a yanzu wasu sun fi san ƙarya da mai gaskiya ya zo su kan ɓuya ka kama gaskiyar ka kana kan hanya gasar rasulu ba ka babu jin kunya oh, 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 oh.